Shugaban 'yan Bindiga Bello Turji ya yi odar zafafan makaman yaƙi domin yaƙar gwamnatin Najeriya. Sauran kuma sojojin Najeriya sun yi nasarar daƙume 'yan ƙungiyar IPOB da ISWAP waɗanda suka tattara a nan birnin Maiduguri. Sauran kuma za ku ji yadda sojojin Najeriya suka yi nasarar kama mugayen 'yan ta'adda 'yan kidnapping waɗanda suka takurawa garin Kaduna har ƙwaya 200. Sauran kuma za mu kawo muku bayanai akan jaruman fitattun Kannywood ƙwaya 2 waɗanda suka yi shura akan harkar fim akan abin da suka aikata a kwanakin da ya gabata. To mai sauraro, barkanka da zuwa wannan channel ɗin tamu mai suna Smooth Media TV. Mai sauraro, in zuwanka ne na farko ka daure ka danna mana alamar subscribing, sauran ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun cikakken labaranmu masu zuwa. To mai sauraro, a jiya ne dai 19 ga watan Afril shugaban 'yan Bindiga Bello Turji ya ikirarin zai siyo mugayen makaman yaƙi domin tabbatar da jaddada aniyarsa ta yin kidnapping da kwamushe mutane a cikin faɗin Najeriya. Ko me hakan yake nufi? Ga dai cikakken rahoto daga wakilanmu. To fitaccen 'yan ta'addan nan dai wanda ya yi shura wato Bello Turji, wanda gwamnatin Najeriya take neman shi ruwa a jallo, ya yi ikirarin cewa zai siyo mugayen makamai domin gwabzawa a yakin da ake yi da shi a gwamnatin Najeriya. To mai sauraro, domin jin cikakken rahoton da wakilanmu suka tattara da yawa, ka biyo mu a shirinmu na gaba. Mun gode. Smooth Media TV.